Dalilin da yasa na zo dama ina so in gaya miki ina son ki. Kuma ina son ki ne da aure. Ba ni da wani namijin da nake so na aura kuma ba wanda nake so illa Sadiq. Kuma wallahi tallahi Sadiq shine mijina. Yaron ma da ake cewa yana kwance ba lafiya da tabin hankali a hakan zaki ce zaki aure shi? Wannan maganar banza ce, maganar wofi. Ke yani ina miki magana kina wani kawar da kai kamar ko so ke ne sai gayu sun ga kina wulakanta na a cikin makarantar nan. Mahaifiyata ta rasu. Ni kaina wannan abin ban san waye. Yaron nan ba ni da alaka da shi yaya. Ba ni da wata dangantaka da shi. Salim dai na ba yata. They said love is a feeling that carried out of someone to whom you love as one in your life. A young charming guy comes over a crucial love but tends to be a calamity to him. Find out in Gaskiyar BOYE. In canza tunani, ke za ki canza tunani ko ni zan canza tunani? Abin da ya sa na yadda aka yi shi gidan malam wallahi gajiya ne. Faɗan yau daban na gobe daban. Yaro sai faɗace ya nutsu ya ƙi nutsu. Hannuna ya maka gargaɗi saura kuma baki na ya ja maka kunne. Ina so ka je ka ɗauko yaron ka daga inda ka kai shi kuma gobe da safe ka je ka mai da matar ka ɗakin ta. Idan kai ka san ba za ka yi ɗaukan mataki ba wallahi tallahi bai fi ƙarfi na ba. Ya hakuri. Aure wasa ne, an gaya maka aure abun banza ne koko shi ba shi da hankali ne? Bar min magana ni zan san me zan yi. Za ka san me za ka yi tuntuni ba kai ba sai yanzu da ranar auren ya zo? Kufaina Film Production, Abuja, after the ever making of Autan Maza, Bakin Kishi, now bounces back with another unique and incredible saga called Gaskiyar BOYE, The Hidden Truth, The Hidden Truth. Kowane mahaluki a duniya yana da yanci ya ga wacce yake so kuma ya sanar mata har su yi soyayya. Amma sai ni ya bani da yanci. Ki dalla malam kaka ga mun maganan banza. He's charming, committed, hardworking, and devoted. But one thing aside really matters. He's always at fault with one another in the school. Find out in Gaskiyar BOYE. The die has been cast. He has finally fallen into coma after she has fully agreed and convinced that he is not the kind of person over her thought. Wani irin hakuri kika zo kina ta bamu ne hakuri. A Sanusi Lawal Abdullahi movie starring Awal Sharif Falala, Senator Ibrahim Nasir, Muhammad Loverboy, Zainab Muhammad, Safra Musa, Aisha Muhammad, special appearance Jamilu Labaran, and introducing the ever scintillating upcoming actor Sanusi Lawal Abdullahi. Ni da nake goyon bayan naka ma yau ai ka wasa mun kasabi. Bari kin san shi waye? Ko ma shi waye? Yanzu da wani members din shi yana wulakanta yan class? Haka ake yi? Ni amfani to girman naka. Ni wallahi ka ban mamaki. Ni mun ma bata da kai ba ni ba kai. Executive producer Jamilu Labaran, producer Sanusi Lawal Abdullahi, official trailer Ismail Osman as Junior, voice over Kamal MCK, assistant director Isa DJ Action, and directed by the unbeatable director Babangida Bangis. Ba wani za ta kawo mana nan. Ko kun manta ita ce sanadiyar rasa farin cikin Sadiq? Ya Allah kai ne Allah baka da abokin tarayya ya Allah. Gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako ya Allah. Ya Allah ka yaye mun soyayyar Hamdiya a zuciyata ya Allah. Don't afford to lose to watch the most dramatizing movie of the year. Gaskiyar BOYE, Gaskiyar BOYE, The Hidden Truth, The Hidden Truth. Ni ba 'yar iska bace. Ka je can ka samu irin ka. Tun da zaman ku muke ba.